Yadda aka gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki na tarayyar Najeriya baya rasa nasaba da abin da ke ci gaba da tunzura wasu 'yan siyasa suna furta kalamai munana waɗanda ke iya tayar da fitina a zaɓen da ke tafi na gwamnoni. Alal misali, irin yadda rundunar 'yan sanda ta ayyana neman ɗan majalisar dokoki na mazaɓar cikin garin Bauchi Ruwa a Jallo akan zargin haɗa baki da tayar da fitina. Manuniya ce ga yadda 'yan siyasa ke ci gaba da rura wutar fitina duk da hannunka mai sanda da magabata ke musu. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, tun kafin sarkin musulmi Muhammadu Sa'adu Abubakar ya zaunar da 'yan takarar gwamna wuri ɗaya ya ja musu kunne, an samu su munanan kalamai da 'yan siyasa suka furta waɗanda har yanzu suna zagayawa a shafukan sadarwa na yanar gizo. Wasu daga cikinsu ma manyan 'yan siyasa ne suka furta su, kuma kalaman na iya tayar da fitina. Duk da yake irin waɗannan kalaman suna da yawa, kuma dukkanin jam'iyyun APC da PDP sun furta irin su, wanda ya fi ɗaukar hankalin jama'a shine wanda ake cewa shugaban jam'iyyar APC ne na Tambol ya furta. Kuma akan haka na tuntuɓi jagororin jam'iyyar inda kakakinta Samba Bello dan Chadi ke cewa kalaman da chairman na Tambol yayi gaskiya sun yi nauyi, amma kuma ko shi in kaji ba ya samo asali ne daga kalaman da mai girma gwamna yayi. Kamata a ba duk ɗan ƙasa dama shi ji hakuri a sai. To wasu abubuwa sukan samo asali daga wasu kalamai waɗanda wasu ka yi. Kuma ya kamata a ce kowa shi auna kalaman da za shi faɗi. Magoya bayan jam'iyyar PDP ma sun furta kalamai da ke iya tunzura jama'a kamar waɗanda ake cewa gwamna da kansa ya furta. Kuma akan haka na tuntubi kakakin jam'iyyar Hassan Sahabi Sanyin Nawal. Mai girma gwamna babu inda ya kalami na wanda bai dace ba. Magana da mai girma gwamna ke shine idan shedani ya zo a runhon zaɓe a kama shi a ɗaure shi a aje gehe a yi zaɓe. Kada a bari ya tada mutane hankali. Dan mutum ya ɗauki kai ne shedani to kaga shine ke cewa kila da shi ake toci. Amma abin da wasu ke ganin cewa ai ba mutane ya kamata a ce ya ce su yi ba, jami'an tsaro ya kamata ya ce su yi, kamar haka ya ba mutane dama na su yi abu da kansu. Magana da gwamna ya yi ba magana ce wadda ke kawo tashi hankali ba, magana ce ta a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. To ko me jami'an tsaro ke yi domin kar karamar magana ta zama babba da yake kwanaki kaɗan suka rage ga zaɓuɓɓukan gwamna da 'yan majalisar dokoki na jiha? Muhammad Usainu Gumel shine kwamishinan 'yan sanda a jihar Sokoto. Na farko dai kasancewar a halin yanzu shugabanmu Inspector General of Police ya riga ya ba mu umarni da cewar duk wani al'amari da ya zo gabanmu mu tabbatar da kafin mu yi arrest ya zama evidence based. Sai ka tattara bayanai wanda ka tabbatar da ka kama shi ba shi da wata hanya ta kubuta. So ba wannan na Tambol kawai ba. Ai akwai waɗansu da suka yi waɗannan maganganu da yawa wanda yake wasunsu ya saba wa abin da electoral law ta ce abi. So mu rundunarmu ba mun kyale ba ne. Muna nan muna tattara waɗannan kalamai, muna tattara bayanai da zaran ya tabbata lokacin da za a bi sai dai ka ji cewa yana hannunmu bayan mun gama jawabinsa sai kuma gabatar shi wajen alkali. Masu sharhi akan lamuran yau da kullum kamar Farfesa Bello Daudun Bada na ganin cewa akwai abin da ya kamata a yi don kwantar da waɗannan kalamai da ke iya zama barazana a lokutan zaɓuka. Watan idan waɗanda suka yi kalamai na farko suna samuwa shi ya kamata su hito. Don inda duk sun ka hito sun ka ce suna kira ga mutane a zauna lafiya, sannan kuma siyasa ba yaƙi ba ce. A ba da goyon baya ga hukuma. Babu wanda adda hakkin shi ɗauki doka ga hannun shi. Haka in sun yi za ta wadatar. To in su waya, to su kuma manya sai su sa a sake bayani cewa an tattauna da suwa kuma an ji daɗin tattauna da su, ana kira ga mutane su zauna lafiya. Ko bayan faɗakarwa da jan kunne da shugabannin al'umma ke yi, malaman addini ma sun dukufa ga jan hankulan 'yan siyasa domin kaucewa duk abin da kan iya tayar da husuma a lokutan zaɓuka har ma da bayan zaɓuka.